أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه قر الميامين، وعلى من سار على نهجهم ودربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yin macin juma'a wata na Rabiul Awwal, yana da kwana 18 ko 19 ne, 19 ko yau 19 shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442, wanda ya daidai da kwana na 5 na watan 11 miladiya, yana da 2020. In ba manta ba, wannan shine darasin mu na 18 cikin jerin gwanon darussa da muke gabatarwa a karkashin wannan littafi mai albarka, littafi mai suna Risalatu Da'i ila Sunna Az-Zajir an al-Bid'a, wanda babban malamin mu kuma uban mu Sheikh Abdul Samad Habibullah al-Mukhtar ya buga. Yau zamu tashi akan fasali wanda ke magana akan akida na ɗarikan tijjaniya, akida na ɗarikan tijjaniya, wanda mana ya nakalto wannan zance daga cikin al-ifadatul ahmadiyya, al-ifadatul ahmadiyya li muridi sa'adatul ahmadiyya, wanda muallifin wannan littafi shi ma ya nakalto ne cikin babban littafi na 'yan ɗarikan tijjaniya mai suna Jawahirul Ma'ani. Yana magana akan wurdi da azkar wanda 'yan ɗarikan tijjaniya suke karantawa, kuma bisa ka'idodi da shehu ya aji cikin wannan littafi. Sun kace Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, yana cewa thalathatun taqta'ul murid an, akwai mutane guda uku wanda suna yanke alakarsu da mu, yana nufin suna yanke alakarsu da ɗarikan tijjaniya. Na farko, akhzu wirdin ala wirdin, mutumin da yake cikin ɗarikan tijjaniya kuma ya karbi wani wurdi na ɗaya daga cikin ɗarikoki na sufaye daban. Misali, mutum na cikin ɗarikan tijjaniya kuma sai kuma yana tare kuma da wurdi shine wazifa da azkar na ɗarikan kadiriyya, misalan
malai yace duk wanda ke rike da wuridin to tabbatar cewa ba zai sha'awar wuridin kowa ba mun gane ba zai sha'awar wuridin kowa ba inda ya je karbi wuridin wani daga cikin dari koki to wannan ya yanke alakar sa da mu sa'annan nabi wa ziyaratul awliya sai kuma ziyarar waliyai indai kana cikin ɗarikan tijaniya to haramun ne ka kai ma wani shehin wani ɗarika ziyara bai yiwuwa masalan wanda ke cikin ɗarikan tijaniya sosai to bai kai ma wani ziyara daga cikin malumin ahlus sunna kai hatta cikin ɗurku sufiyyar dan ɗarikan tijaniya bai zuwa ziyara ga wani shehi ko waliyi na ɗarikan kadiriya ko shaziliya ko naqshbandiya ko sanusiya ko rifa'iyya ko yaqubiyya ko khalwatiyya ko wani daga cikin turku bai yiwuwa in ya zamanto kana ɗarikan tijaniya kuma kana ziyarar wasu ɗarikoki daban kana ziyarar shehannansu to wannan kana yanke alakar ka ne da ɗarikan tijaniya sa'annan na uku wa tarkil wird da kuma barin wuridi mutum kaje ka karbi wuridi na ɗarikan tijaniya shi ka zo shagulgula ya maka yawa sai ka daina shi to wannan kamar ka yanke alakar ka da muke wayan ga abubuwa guda uku malam yayi magana cikin jawahirul ma'ani da cewa duk wanda ke tare da ɗaya daga ciki to ya tabbatar cewa ya yanke alakar sa da mu malam yace hadha ma qalahu tijani بعد سرد أوراده مالن شيخ عبد السمير حبيب الله يتي ون شيني أبين شيخ عمد التجاني يفد أباين دي كورو وردين سا دي عند أكي دي كائدو دي وردين فأقول على رسلك أيها الفطن سي شيخ عبد السمير يتي تو أما كدن دا كتا كي حقوريا كي متناني مي سنكايا مي هنجين نيسا إن أحمد التجاني للي شيخ أحمد التجاني اخترع طريقة يا كاغو وتتريكا تي وزعم أنها من الإسلام سينا ريا وتي وونا الريكا دقا تكم مسلم تي سيسا تي و الطريقة التجانية الإسلامية وانا باقسكي أبن الطريقة التجانية ba ta da nasaba ga musulunci musulunci kuma ba ya da nasaba ga ɗarikan tijaniya hanya ne daban-daban to wannan shine abin da malam ya faɗa yace wa za'ama annaha min al-islam malam yace wa fil haqiqa ashin gaskiya annaha tanqudu bina al-islam cewa ɗarikan tijaniya tana warware gini na musulunci ne lubnatan lubna shine tubali bayan tubali kamar mutum ne wannan gini da aka yi masallaci mutum in yana son ya rusar da wannan gida a cikin hikima da wayo kaga sai ya fara plastering da aka yi sai ya kokari ya bubbuga mai plastering lokacin sai skeletons na blocks ne sai ga ya bayyana ko tubalin sai ga ya bayyana to nan zaka samu damar ka san inda za ka buga ka fidda wannan tubali ɗaya bayan ɗaya to malam ya ce ɗarikan tijaniya ta zo ne don ta rusar da gini na addinin musulunci unzur ila qawlihi ya ce kalliman zuwa ga faɗarsa da ya ce akhzu wirdin ala wirdina ƙarban wani wuridi akan wuridin mu ɗan ɗarikan tijaniya sai malam ya ce thumma zur ila ma saradahu rasul sallallahu alaihi wasallam min al-awrad al-mathura kuma ka kwatanta da abinda manzon Allah ya koro na addu'o'i wa'inda yake suke da tushe a cikin alqur'ani akwai addu'o'i a cikin sunnar manzon Allah akwai addu'o'i tsalkaka sabtatattu to kaga Sheikh Ahmad al-Tijani bisa maganarsa cewa akhzu wirdin ala wirdina yana nuna hatta wuridin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zikirin sa ma shi ma a ture don a bi wuridin ɗarikan tijaniya domin in dai ga na Allah da manzon Allah me zai yi da na Sheikh Ahmad al-Tijani ko me zai yi da na ɗarikan tijaniya mun gane ya ma zan yi sha'awar
domin wuridi na dari kan tijaniya ya kasu kashi biyu. Kashi na farko akwai wasu wuridin da yake ba su da alaka ko na kusa ko na nisa da musulunci, ba shi cikin alkur'ani, ba shi cikin manzon Allah, bai taba fitowa bakin manzon Allah ba, wannan su suka tsaranta wa kansu. Sannan akwai wasu wuridin kuma yana da tushe ga alkur'ani da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman hailala da kuma istighfari. Salati dai sun ce salatin manzon Allah ba gaskiya ba ne, ba na manzon Allah suke yi ba, tasu ne suke yi, ba na manzon Allah ba, waɗanda an ka basu ta hanyar Sheikh Ahmad Tijani, ba wanda manzon Allah ya karbo daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa sai ya zamanto wuridin da ke cikin Qur'ani da na sunnar manzon Allah, duk wanda ya rike su ya bar wuridin Sheikh Ahmad Tijani, to ba ka ba ɗarikan tijaniya. Shi yasa kaman hailala, la ilaha illallah, kaga akwai nassi a kansa. Sannan istighfari, akwai nassin a kansa Qur'anin wa sunnatan, wanda ke nuna cewa mu yi, ko ba haka bane? To amma matsalan nan ne, su ɗan ɗarikan tijaniya sun yi ma wa'anga wuridayya masu tsalki mummunar shimfiɗa, sun masa mummunar shimfiɗa na lokacin da ya kamata a yi, da kuma matsayin wa'annan wuridi. Kaga in baka samu ka karanta la ilaha illallah da safi su dari ba, to akwai riwaya da ta nuna cewa za ka iya ka yi shi so goma. Akwai riwayar da ta nuna ma in ba ka da lokaci kwata-kwata, ko a tafi ne za ka yi ka karanta shi so ɗaya, Allah zai baka kariya daga sharrin mutum da na aljani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu abin da zai hana ka shiga aljanna sai dai mutuwa, kuma babu wanda ya zo da abin da ya fi naka sai dai wanda ya karanta wannan abin sama da naka. Kaga wannan muna da garanti, in mun karanta ko ba mu da garanti? Yanzu za mu karanta la ilaha illallah wa da wala sharika lahu ne saboda manzon Allah ya faɗa, ko dai saboda Shehu Ahmad Tijani shi ya kawo wannan tsari? Kaga wannan shi ne matsalan da kullum muke kalubalantar mutane. Sai kaga mutum ya zo ya ce don shi hailala ne da salatin manzon Allah da istighfari ne kuke kushewa, muka ce wallahi ba ma kushewa. In hailalan da istighfarin, in kuma salatin nan da gaske salatul ibrahimiyya ne, to ina son ku sani, ku danganta abin kai tsaye ga manzon Allah, kar ku danganta abin kai tsaye ga ɗarikan tijaniya ko Shehu Ibrahimiyya. Saboda in kun danganta ga Shehu Tijani, to kun yi ma abin mummunar shimfiɗa, kun yi ma abin wa? Saboda an aiko manzon Allah ne zuwa gare mu, ba taɓa aiko Sheikh Ahmad Tijani zuwa ga wani mutum ɗaya, kai hatta ɗan gidansa ba aiko shi zuwa gare su ba, balle a ce an aiko shi zuwa ga al'umma baki ɗaya, har ya zamanto tsarin addininsa ya zamanto zai zamanto dole ga al'umma baki ɗaya. Wannan kuskure. To shi ne malam yake son ya yi jan hankali zuwa gare shi, ya ce hatta ubiha tilawatuha liman sha'a min almuslimina wal muslimat, har an ka halatta karanta wa'annan wuridi ga wanda ya so daga cikin musulmai maza da mata. Fa ala qawli Tijani, bisa zancen da Sheikh Ahmad Tijani ya faɗa, kullu man akhadha wa tamassaka bima warada an shari, duk wanda yayi riku da abin da ya zo daga shari'ar musulunci ko daga alkur'ani ko manzon Allah, fa kadin qata an Tijani, lalle me shin ya yanke alakarsa da Sheikh Ahmad Tijani. Wal awradul ma'thura, zikirai kuma da wuridayya wa'anda suke da tushe anin rasul sallallahu alaihi wasallam ga manzon Allah, kathiratun mashhura, mala yace masu yawa ne kuma sanannu ne. Wa sanuridu shay'an minha insha Allah, mala yace za mu ambaci wani abu daga ciki insha Allah. Fatabassar, shi sa kai mutum kai hankali. Nan malam ya ce wa hal tatamassaku bima warada anir rasul min al adkar, shin za ka yi riko da abinda ya zo daga manzon Allah ne na zikirai? Fatakuna mutamassikan bi sunnatir rasul, sai ka zamanto dalilin wa'annan kayi riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munqati'an an Tijani, ka yanke alakar ka da Sheikh Ahmad Tijani. Au na'rida anha,
ko dai zamu yi watsi da wuridayya na manzon Allah ne wa tatamassak bitijaniya sai kai riko da aqidan tijaniya fatakuna munqatan sai ka zamanto ka yanke alakarka anir rasuli daga barin manzon Allah muttasilan bitijani ka tsadar da kanka da Sheikh Ahmad Tijani sai malam yace Allahumma la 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 malam yana nufin Allahumma la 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 bai yiwa mu sake wuridin manzon Allah mu yi rukun wuridin Sheikh Ahmad Tijani bai yiwa mu bi tsarin wuridi na Sheikh Ahmad Tijani mu bar tsari nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baka ganin ɗan ɗarikan tijaniya su ce mu shehun mu ya aje har suna kiran sa lazimi ko ko baka sai kiran shi ba kuma wannan lazimi da suke yi da safe da yamma mafiya galibin wannan zikirayya ba su da asali ga alqur'ani wala sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba yi da wannan asali mun gane shi yasa ba za mu taba riku da wannan wuridayya mu bar wanda ke da tushe ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda wuridi da ya fito wurin manzon Allah in ka karanta banda kasancewa ƙariya ce kuma kana samun lada kuma da shi amma duk wani tsari na wuridi da aka aje ba daga Allah da manzon Allah ba in ka karanta a matsayin kariya ba za ka taba samun kariya ba in kuma ka karanta don lada ba za ka taba samun lada ba saboda kayi abin da yake ibada ce amma ba tsari ne wanda Allah da manzon Allah sun kai mai ba sun ka aje ba sai malam yace wa nah tijani muttabi'ihi an ziyarati al-awliya yace Sheikh Ahmad Tijani a akidar sa saboda in zan iya yi masa adalci zan iya ce son kai ne cikin wannan abin ka ce kai duk wanda ke cikin leman ɗarikan tijaniya bai yiwuwa ya ziyarci wani waliyi bai yiwuwa shi yasa tsari na ɗarikan tijaniya alhalin kuma fa shi Sheikh Ahmad Tijani kamin ya zo ya kafa ɗarikansa sun da bai shiga ɗariku ka ku manta mun karanta a baya ya fa shiga ɗariku daban-daban farkon ɗarikan da ya shiga shine ɗarikar kadiriyya sannan ya tashi daga shi ya shiga ɗarikar wa khalwatiyya daga nan ya shiga ɗarikoki da malumma sun ka abin nan ya shiga ɗarikoki sama da ɗarikoki guda bakwai kamin ya zo ya yi da'awa cewa ya ga manzon Allah kiri da muzu ya ce masa duk wa'annan ɗariku duka ya aje su gefe ga ɗarika da za a bashi kuma duk wani zikirayya da ya ɗauko daga cikin wannan ɗariku ya dakatar da su ga ɗari ga zikirin da za mu za a bashi wanda yake wannan zikiri ya fi ƙarfin abin nan to daga cikin zikirayyar shi ne aka bashi salatul fati wanda aka ce karanta shi su ɗaya ya fi karanta ƙur'ani su dubu nawa dubu shida kaga wannan mummunar shimfiɗa ba ne babu shakka mummunar shimfiɗa ne Allah mana mai kyau yasa muna yi ma Sheikh Abdulsamid Habibullahi Al-Mukhtar godiya da wannan littafi kaga ni abinda yasa nake son wannan littafi kuma duk wani littafi da an ka rubuta akan kushe ɗarikan tijaniya ni a wurina a mahangana babu wani littafi da ke tattare da kushewa wanda in kana karantawa kana jin romon wanda ya rubuta nan ya san su sosai wallahi kai ya fi su ma sanin abin da suke ciki ya sa malam yayi ne ya rubuta wannan littafi abin da yake burge ni babban abin da ke burge ni na ransa da Allah in da ce babu littafin gani a yau da an samu wasu ma daga cikin ahli sunna ma suna inkarin cewa malam bai yi sunna ba domin mun ji da kunnin mu nan da nan wasu daga ciki suna maganar cewa ma malam karshe ma ya zo ya daina ma bai son ma a yi maganar mami abin nan wannan cin amanar malami wallahi cin amanar malami kamar yadda yake za mu zo mu karanta shi da kansa ya ce matla'in baita ya ce taraktu tariqata tijjani fashhad ya ce bi tawfiqin min al-maula al-karim ya yi bayanin ya ce yana gane sunnar manzon Allah bai kai kwana bakwai ba wallahi ya fara da'awa kuma ya nuna dalilin abin da yasa ya fara da'awa
saboda ya fidda wa'anda shi ya sa su cikin dari kan sa'annan kuma wanda ba san hawa ba ba san sauka ba yayi kokarin da'awa ya kiran su zuwa ga wannan abubuwa mun gane sa'annan na biyu kuma abinda wannan littafi ke da ban mamaki a ciki ine duk wanda ya karanta littafin ya san cewa Sheikh Abdul Samid Habibullah Al-Mukhtar ya taba yin darika amma yayi ne ya bari ya taba yin darikanci kuma ya bari kuma a lokacin malum ma suna ba mu labari domin ya bar darikan Tijaniya early 70s mun gane ya bar darikan Tijaniya wurin ya sunan shi 1970 mun gane ɗaya daga cikin waɗanda suka rayu da shi yake ban labari yace 1970 male ya bar abin nan amma malai ya bayyanar da da'awarsa cikin 1971 malai ya bayyanar da da'awarsa yayi karfi shine 72 ko yayi karfi mun gane to amma unfortunately ahli sunna garinga wallahi ba mu kimanta irin gudunmu wanda malai ya bayar domin duk wanda ya zamanto dan sunna a yau na rantsi da Allah kai iyali ne nawa na Sheikh Abdul Samid Habibullah Al-Mukhtar ya kamata mu dinga yin daurat na zikrayat na wannan gurzun malami Sheikh Abdul Samid Habibullah amma da wa'anda ya kamata su fara yin wannan sune almajiransa amma unfortunately ba haka ya faru ba mun gane to mu almajiransa ba za mu bar wannan juhudin malami gurzun malami ya je banza ba sai sa muna gama wannan littafi muna yi ma mutane sharhi kuma za mu fito kuma da takiki kuma da mun kai ba mutane kuma za mu buga akwai wanda ya ce shi ya ɗauki nauyin zai buga shi ko kofi na wani kuma a sake jaddada shi saboda bai kamata wannan yanzu wannan nuska ba shi ne yanzu wannan nuska da yake gani ashe ya kamata a fito da tab'a ukhra tab'a thaniya munakkaha musahhaha wanda ɗan yau za su fahimci cewa ashe ɗan baya sun yi me sun abin nan me yasa kaga sunar Sheikh Abubakar Gumi baya taɓa mutuwa a ina a Najeriya kuma dukkan malamin sunna duka sun ɗauki Sheikh Abubakar Gumi a matsayin uba saboda duk wani haske da suke kaiwa ya dora su akai shi ya dora su akai to da abin da ya kamata birnin kuma shi wanda kowa ya san a kasar Ghana duka babu gari da ake hidimar ilimi kamar ina kamar kuma shi yasa zaka ga malumman mu yanzu alal misal da Sheikh Adam Baba yanzu in kace kana neman kasetin malam Adam Baba na rantsi da Allah sai ka yi jan aiki ko ba ka bane sai ka yi jan aiki kaga mun cuce su ko inda ce akwai kasakasan su a yau da an yi kokarin dorawa akan CD an yi kokarin sawa a cikin pen drive a cikin memory a cikin kaza ko ba ka bane sai kaga al'umma suna cin amfanin sa suna cin gajiyarsa yanzu ma wanda kasakasan shi ma ke circulate shi ma ya kusa ya mutu shine kasakasan Sheikh Tawfiq mun gane da ya kamata darul hadis yi kokarin hidimar wa'annan kasakasai mun gane su fidda masa wani sura wanda yake mai kyau wanda yake za a dinga abin nan saboda in wa'azin mutum ana yawan ji to lada ne yake kai gawa game shi kuma a matsayin sadaka ne jariya wanda za su cinga cin amfani akan wannan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan wa'annan manya-manyan malumma namu kuma Allah ya sa sun huta juhud abinda sun ka kaddamar na gudunmuwa na tada sunnar manzon Allah a birnin Kumashi ko sansan ya gane baki daya Allah ka sa su ga sakamakonsa in kiyama ta yi sai malam ya ce wa halil murad ko wurin za mu tashi ko wa nahat tijani muttabi'ihi an ziyaratil awliya وما ندري ما مراده بالاولياء ما لا يتي بمسني بمي مالن كي نفي دا وليي تي واكر ازيرتي سو وهل المراد اولياء الشيطان ابين دا مالن كي نفي شيني وليي شيطان
فنقول لا كلام لنا في ذلك قال يجي ان دي ولي شي دن ني تو بامو ده magana a cikin wannan awul murada awliya'ur rahman ko dai abinda malan ke nufi shine waliyan Allah malan yace alladhina humul mu'minun almuttaqun wanda sune mu'minai masu bin dokokin Allah fanaqul ga abinda zamu ce malan qala ta'ala Allah madaukin sarki yace innamal mu'minuna ikhwa lalle mu'minai duka ɗan uwayen juna cikin suratul hijrat aya nanawa na 10 ko Allah yace mu'minai ɗan uwayen juna ne ko ba haka bane to yanzu don ni ba ni cikin dari kan tijaniya shikenan bazan a zo a ziyarce ni ba sai muka bar asali muka zo muka rikine retsi ba mu rika cewa musulunci yana nuna ɗan wantaka bane she muka zo mun ka rike retsi wanda ya hada mu wanda wannan retsi ma bai da asali ga cikin wannan addinin musulunci malam kuma ya kawo hadisi wanda imamu muslim ya rawaito hadisin abi huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya anna anin nabi sallallahu alaihi wasallam an karbo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anna rajulan wani mutum zara akhan lahu fi qaryati ya ziyarci wani dan uwansa a wani kauye yana cikin hanya za shi kauyen sai ubangiji ya turo wani malaika da sifan mutum yace masa yazo ya tsaya kan hanya she yazo ya tsaya kan hanya da wannan mutum za shi wannan kauye da ya kai wannan ya hadu da wannan malaika sai ya tambaye shi ina za ka yace zan je ziyaran wani dan uwa ne a kauyen dake nan gaba shine malaika ya tambaye shi don shi akwai wani dawainiya ne naka wanda yake kan shi dalilin sai yasa za ka kai masa ziyara ko ya maka wani alfarma ne sai yace wallahi ba abin da ke tsakanin mu sai dai ɗan uwantaka ina son shi ne saboda Allah sai manzon Allah sai malaikan yace manzon Allah yace ma wannan mutum yace ubangiji shi ya turo ni yace in ce maka kai kuma Allah na son ka kamar yanda yake son dan uwanka kaga ba ziyara ya tafi ba yanzu shi wanda zai kai ma ziyaran dan dari kan tijaniya ne wanda za a kai masa ziyaran dan dari kan tijaniya ne ina tambaya to kaga nan ɗarikan tijjaniya ya ce wai ba ziyara tsakanin ɗan ɗarikan tijjaniya da wani ɗarika daban musulunci kuma ya ce mi a yi ziyaran juna yanzu wani ciki za mu ɗauki na musulunci za mu ɗauki ya sa masu sauraronmu a fahimci wannan sako da muke abin nan in ba ka da isasshen ilimi bai gwada cewa kuma hankalin ya yi mi ya ɓata ko dole za ka yi ka yi amfani da hankalinka yanzu ga musulunci ya ce a yi ziyara wannan fa ziyarar ɗan uwansa za shi wani kauye ya yi ga irin ladar da aka ce zai samu kuma ga irin daraja da ya samu shine Allah wai a ce masa yana son shi kamar yanda yake son ɗan uwansa sai kai aka zo aka ce maka wani ba da ɗari kan tijjaniya ba ka ziyarci kowa to Allah mana mai kyau akwai riwaya da ibnu maja ya rawaito imam tirmizi ma ya rawaito wa hassanahu wai wannan riwaya hassan mun gane sheikh nasiruddin albani ma ya ce wannan riwaya hassan ne cikin littafinsa sahihu targhib wa tarhib kuma ya inganta shi kuma cikin littafinsa jami'u sahih mun gane sa'annan kuma ya inganta wannan riwaya cikin silsilatul ahadith sahiha ya inganta amma duka matakin ya ce hasan hasan kamar yadda kuka sani ko ya zamanto hasanun li dhatihi ko ya zamanto hasanun li ghairi mun gane hadithin abi huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ada maridan aw zara akhan lahu fillah duk wanda ya ziyarci wani mara lafiya ko a gida ko a hospital ko kuwa ya ziyarci wani ɗan uwansa kawai ba wani matsala ne yake ciki ba ya dai kai masa ziyara ne saboda ɗan uwansa ne cikin musulunci na dahu munadi mai kira zai kiraye shi da cewa bi an tibta wa taba mushak cewa ma'anan tibta anan shine za ka rayu
cikin tsanaki da kwanciyar hankali duniya da lafira mun gane wannan shine bi an tibta wa taba mumshak sa'annan kuma rayuwarka gaba daya kuma shi ma an ci nasara a ciki wa tabawwa'ata min aljannati manzila kuma ka tattali wa kanka mazauni a cikin aljanna kaga me ya jawo mu mutun irin wannan fadala shine don ya kai wa dan uwansa ziyara ko dalilin rashin lafiya ko dai a ziyara dai kawai don ya binciki wani irin hali yake ciki ya kai masa ziyara sannan akwai riwaya da Imam at-Tabrani ya rawaito ta hanyar Abi Ruzain al-Uqayli wanda dai malum ma hadisi sun ce wannan Abi Ruzain al-Uqayli suka ce da'if har suka ce muttaham wa huwa matruk sai sa riwayan Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wannan riwaya da'ifun jidd riwaya da'if ne mai matukar rauni qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aba ruzain innal muslima iza zara akahu almuslim yace dukkan wani musulmi idan ya ziyarci dan uwansa musulmi shayya'ahu 70,000 malakin yusalluna alayhi suka ce malaiku 70,000 za su rake shi suna masa salati yakuluna suna cewa allahumma kama wasalahu fika fasilhu kamar yanda ya tsadar da wannan zumunci don kai to Allah shi ma ka sadar da shi da aljanna waga riwaya bi hadhal lafz malum ma suka ce wannan riwaya da'if jiddan sai dai akwai riwaya da yazo cikin musnad ahmad wanda riwayar malumin hadisi sun ce hadisi ne ingantacce shi ma yazo da shayya'ahu 70,000 malaki mun gane wancan riwaya dake cikin musnad ahmad sahihi amma wannan riwaya dake cikin tabrani malumin hadisi sun da'afar da shi sai kuma riwaya da Imam at-Tabrani ya rawaito cikin Mu'jam al-Awsat da kuma Mu'jam al-Saghir ta hanyar Anas dan Malik ya karbo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala yace ala ukhbirukum bi rijalikum fil janna badhaku wa nabaku labarin mazajinku cikin aljanna ba kulna bala ya rasulullah sai muka ce eh ya kai manzon Allah kala annabiyyu fil janna manzon Allah dan aljanna ne والصديق في الجنة أبو بكر الصديق شيما دن الجنة والرجل يزور أخاه في ناحية مصر يتي متمن ديك زي زير أو أنس أجيفن غري لا يزوره إلا الله في الجنة بزير تشيش بسيدي دون الله من زون الله يتي شيما يناتكم الجنة وأن الرواية شيما رواية صحيح سبو ناصر الدين البانية إنغن تاتكم صحيح الترغيب والترهيب من غاني ما ليتي فهذه نصوص الشريعة ما ليتي كاغا وإنغا آيوي دا حديث سيدة مالن يكرمتو منا يتي سوني نصوصين الشريعة تأمر بزيارة الإخوان واند تكي أمرني دا زيارة أموائي فالمؤمنون كلهم إخوة ما ليتي مؤمني قبا أنسم أموائي جوناني كما ذكر الله كبر إنك الله يا أنبتا وأحمد التجاني أما كاغا شيخ أحمد التجاني ينهى عن الزيارة ينهى عن أي زيارة وانديك بعد أن تريك سبا فكل من زار وليا انقطع عنه دك واندي زيارة وان ولي با ولي تريك تجانية با تو يا ينك على كرسة تجانية يا كم ينك على كرسة دا شيخ أحمد التجاني عليك ونحن نقول موكما غا عبن دامو يمويس وكتي من زار وليا duk wanda ya ziyarci wani waliyi in qata an tijani ya tabbatar cewa ya yanke alakar sa da Sheikh Ahmad Tijani wattasala bi Muhammadin ya sadu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa kun ayyuha al-akil ya kai mai hankali ka kasance munqati an tijani mai yanke alaka ne da Sheikh Ahmad Tijani muttasilan bi Muhammad mai tsadar da alaka ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaman qata'at an tijani kamar yanda yake kai yanke alaka
da Sheikh Ahmad Tijani wattasalta bi Muhammadin kasadu da annab Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man inqata an Tijani wattasala bi Muhammadin alai ce duk wanda ya yanki alakar sa da dariqan Tijaniya ya tsadar da alakar sa da manzon Allah to faqad faza fawzan azima mala yace hakikan ya rabanta da rabo mai girma ko ba haka bane eh yanzu wa aka turo shurin eh shi yasa kullun nake cewa duk wanda yayi wa Allah bauta ba ta hanyar shari'ar manzon Allah ba ta hanyar waiwani waliyi ya tabbatar cewa ya bata lokacin sa banza wallahi yayi kasara domin gobe kiyama in an zo babu wanda za a tambaye mu dangane da shi fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin sai Allah ya ce mu waji'na bika damirin nan wa yake komawa zuwa gare shi Muhammad waji'na bika ko dai akwai wani shehin dariqa da zai baka cewa shine a ba shi waji'na domin wagga aya ta sauko tun ba a yi kon kakanka na dubu ba ko ba haka bane to ya akai za ka dauki wannan kafin ka ba kanka automatically na manzon Allah ne zamu zo wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shay ko wace al'umma za a zo mata da mai shaidan ta sune annabawa wanda an ka turo a matsayin jakada zuwa gare su annabi nuhu mutanen sa za a tambi annabi nuhu ne dangane mutanen annabi ibrahim za a tambaya mutanen annabi musa za a tambaya mutanen annabi isa za a tambaya daga cikin tambayan ma da za a yi wa annabi isa mi Allah subhanahu wa ta'ala yace a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummiya ilahayn min dunillah qala subhanaka ko ba haka bane qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li haqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ila akhir al aya annabi isa za a tambaye shi ko dai akwai wani paul za a tambaya ai suna ganin Paul shine babban waliyi na babiyan annabi Isa ko to ko shi ba a tambayan sa shi karan kansa ma sai annabi Isa ya ci kwalan sa ranar tashin alkiyama saboda irin barna da canza aqidan annabi Isa da yayi bayan tafiyar annabi Isa da da'awar cewa annabi Isa ya turo shi ne zo ya karasa abinda ya rage na aqidan menene nasara kaga wannan ƙarya ne shi yasa annabi Muhammad kuma shine wanda za a tambaye shi waji'na bika ala ha'ula'i shahida wa yawma idhin wa asawar rasul law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna la hadisa wa'inda sun ka zambaci kansu sun ka bi wani ba Allah har abin ya kai su ga kafirci in sun ga an ce wa dabbobi kunu turaban shi suna zaton cewa su ma bar su nemi wannan alfarma sai Allah ya ce ina su dabbobi an ce kuno turaban ne saboda a rayuwarsu na duniya sun yi rayuwa ne babu taklifi babu hankali babu shari'a kai kuma an baka hankali an ka turo maka jakadu su sun ka zo maka kuma da shari'a sai ka kibi yau za ka zo ka yi fatar cewa ka zama tu dabba a kaga irin wannan matsayi ai dabba ya fi irin wannan mutane ko bai fi su ba ya fi su to tun lokaci bai kure ba abinda yake kamata kowa ya canza abin nan sa kai kokari ka mutu akan musulunci tsantsa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi sai malam yace anan nan maganar Sheikh Abdulsamid Habibullah ne yace lamman qata'tu an Tijani a lokacin da na yanke alaka na da Sheikh Ahmad Tijani wattijaniya da kuma tijaniya irtaba ba'du an-nas wasu mutane sun shakka sun yi kunkunto gaskiya ne ko ba gaskiya bane kun ji labarin Sheikh Abdulsamid Habibullah ya bar dariqa a kai bi irin yanda ya nitsa ya zurfi a bi to mutane sun kasance cikin mafiya yawanci ba su yadda ba saboda hatta shehannai da rugowar shehannai na kasar kumashi a wannan lokaci mafiya galibin su sun yi inkari cewa bai yiwuwa ba su tabbatar ba sai da sun ga malam ya kullo da da'awa ya zo yana kushewa shine malam ya ce fa qultu qasidatan fala basa bi iradiha huna malam ya ce sai na yi wasu qasida wasu wakoki
wanda babu lifi in kawo su anan mun gane birin matiha yace in zo da su gaba ɗayan ta li Allah yartaba al mubtilun mala yace saboda kar masu konkuntu su yi mi su yi shakka a ciki wanda yake suke shakka dangane ga malam ya bari ko bai bari ba wadhalika fi sanati mala yace lokacin da ya bar ɗarikan tijaniya yayi wannan waka ya dace shekara na hijriya yana da 1,393 mun gane 1393 ya zama 249 years ya dace 1971 ke 1971 yau ga muke maganan ga barin malam da yayi ɗarikan tijaniya shekara 49 ke 49 malam kuma ya bar duniya shekara na 1987 malam ya bar duniya shi yasa da'awar sa 1971 ya rasu 1987 ma'ana tsakanin da'awar malam da barin ɗarikan tijaniya da mutuwar sa wurin 16 years wurin nawa 16 years daga wannan lokaci kuma zuwa wannan lokaci kuma yana da shekara 49 kaga ba kowa ke ne ya san me ba ya san malam ba mun gane mu da kanmu a lokacin muna yara muna zuwa tafsirin malam a lokacin ma muna daga cikin wa'inda muke record tafsiri ina tunawa malam na da wani babban tape ya kai haka mai deck guda biyu da shi muke zuwa muje muke record muke record muke record amma daga baya kasakasan mun zo mun bincike ka san a canza wuri a komo nan yana iya tsalwantar da abubuwa da yawa ya bari yanzu wa'annan kasakasai ba sa ne Allah ya sa mu dace ga malamin mu Sheikh Suleiman Bamba yana nan da rai kuma daga cikin maluma wa'anda suka bada karatu sun ka karantar suka tara almajirai a garin ga in bai zo na farko ba ya zo na biyu mun gane kuma yayi tafsirin Qur'ani ni da na sani yayi ya sauke yayi ya sauke kuma an rakowar tafsirin sa yanzu sai da wuya zaka samu tafsirin malam daya da wuya zaka samu ina suke yasa wani lokacin almajiran mu ke tucar malamin mu mun gane wani lokacin mu ke tucar malamin mu duba Imam Malik duba Imam Abu Hanifa duba Imam Shafi'i duba Imam Hanbali akwai fa malamin ma wa'anda yake sun yi sara sun yi lokaci daya fa kaman Imam Layth mun gane Imam Malik yana cewa Imam Layth ya fi shi ilimi yace bai ga wani mutum a sama da kasa wanda ya kai Imam Al-Layth sanin fiqh ba amma yanzu in ba an zo gaba an kira sunan shi ba wani lokacin ma hatta dalibar ilimi ba wanda ya san shi ba wanda ya san shi amma in ka ce Imam Malik don Allah akwai wanda bai san shi ba in ka ce Abu Hanifa akwai wanda bai san shi ba ya aka yi suka yadu sun yadu ne ta hanyar almajiransu almajiran su suka yi hatta karatuttuka da muke yi wannan in dai malamin da yake bada karatu yana da committee na media ka duba yadda karatunsa ke zuwa ina nisa amma in baka da media kai dai kana zuwa ne ka zo wani lokaci ma kai zaka ce a ɗauki ko ka a ɗauki sai ga wani lokacin karatuttukanka ana miss wasu dewa mun gane to irin yadda abin nan irin shi ne su ma magabata in baka kula da almajirai ba kuma almajiran ba su yi kokarin sun yadar da iliminka ba to in ka mutu wani lokacin ne shikenan tarihinka ya yi ne ya yanki sam akwai wasu maluma yanzu haka suna nan garin ga ba su mutu ba amma an fi cin gajiyan karatuttukan mamata sama da su ko ba ka ba yanzu kamar Sheikh Jafar ya mutu 2006 ya bar duniya yau wurin 14 years kenan da
ya koma ga Allah amma ka duba ba za ka tashi 24/7 ka bude Facebook baka ga an kawo karatun sa ana abin nan ba ko a cikin African TV ana sawa a cikin ka to kaga ya za yi sunan sa ya abin nan akwai waɗanda yake masu shekara 20 a yau ba su san Sheikh Jafar ko sun san shi masu shekara 20 a yau sun san shi amma yanzu sun san akwai wanda ake kiran Sheikh Jafar ta hanyar me karatuntukansa da abubuwansa da tafsirinsa ngari wani lokaci shawaran da nake bayarwa shine ko me zaka yi kai don Allah ko me zaka yi kokari kai me don Allah inji imamuna Malik yace sayabqa ma urida bihi wajhullah yace kaga yanzu karatuntukan da malum ma suke bayarwa kaga nan ana yi cikin Facebook ana yi wallahi duk wanda yake yi ba don Allah bane sai kaga ya sauke karatuttuka littafai da yawa da tafsiran Qur'ani da yawa amma na ransa da Allah in ya bar duniya sai kaga ubangiji yazo ya batar da wa'annan abubuwa duka yazo ma ba shi ba tarihin sa sai dai labari a dinga cewa kaza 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 shi yasa mu yi kokari duk abinda zamu yi mu yi don me don Allah kar kai 2007 Sheikh Jafar 2007 na yi kuskure 2007 mana yau 13 years kenan da ya koma ga Allah to kaga kashin abin duka shine ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ga akwai alamar ikhlasi cikin aikin ka musamman in kana yi wa Allah ne to kaka yi shakkan kowa abinda Allah ya ce a fadi ka fadi abinda Allah ya ce kar a fadi kar ka me kaka fadi abinda Allah ya ce ayi kai abinda Allah ya ce kar kai amma da yawa na malumman garin ga ba zan ce wani ko wani ko wani ba kana iya kaga alamun cewa ana karatuttukan nan ne ba don Allah ba don Allah shi yasa sai ya zamanto inda abin yake haka yake kaga da ce malumma guda biyu za su dinga yin bayanin littafi daya ko tafsirin alqur'ani dole ne an samu bambanci a ciki ko ba samu amma akwai wasu abubuwan nan dole ne ya zamanto in wani ya ambata wannan abin dole kai ma kai me ka ambata shi ya zamanto kamar tafsiran da muke yi da hadisai da karatuttukan da muke yi kamar wani labari ne muke narrate labarin na wasu al'umma ne sun ka wuce wannan al'umma rayuwarsu ba ya da alaka da rayuwarmu na ina nana alhalin kuma Qur'ani ba haka ba Qur'ani yana aiki a kowane zamani kuma a kowane gari kuma a kowane bigire shi yasa wani ya iya ka kawo aya kana aikatawa yace ai ayan ga yana magana kan munafukai ne ko kafirai ne munafukan nan kuma yana son karfe zuwa ga munafukan ina jiya ko na yau alhalin kuma akwai makamancin waɗannan abubuwa kai hatta cikin sahun musulmai me yasa ba za ka yi comparison na abubuwan da ke faruwa in dai an samu hukunci duka ɗaya bane ina fatar muna fahimta shi ya zamanto wani lokacin ana cewa wani karatunsa akwai tsanani wani lokacin a ce yana zagi wani lokacin a ce yana kaza yana kaza ba abinda ba faɗa ba ga Sheikh Jafar ba shi ko ba shi kwanakin bayan gama wani ya zo ya ce ma ya ce in dai ana so a kashe Boko Haram a Najeriya to a hana ni sauraron kaza ka san Sheikh Jafar da kuma Albanin Zaria kaga shi ya faɗa abinda zai faɗa ne ko muna sauraron kaza ka san su muna amfani ko ba mu amfani muna amfani amma kaga shi mahangansa kuma fa wanda ya faɗa wanda fa wannan magana fa yana da awar cewa me to kaga mu ahli sunna ba mu daukar cewa maganganun Sheikh Jafar hujja ko mu doki maganganun Sheikh Adam Baba ko Sheikh Tawfiq ko zancin Sheikh Abdul Samad da zaman to hujja shi yasa duk wanda yaga yana biyo mu sannu a hankali muna karanta wannan littafi ba za mu iya mu ci malam bata ba amma tsari da ka'idar ilimi ya nuna haka shi zaman to yaro na kasa zai iya ci na sama me bata wannan ka'ida ce ta ilimi amma ai tazara tsakaninmu da wa'annan malumman mu ai tazara ne sama da tazaran sama da me da kasa amma da muke karantawa muka iya mu tsaya mu ce nan ga yanda ya kamata ya zamanto ko ba ka bane
kuma sai mu kawo hujjar abin da yasa muka ce ga yanda abin ya kamata yi ya zamanto wannan ke nuna cewa abin da malam ya rubuta bai taba samu matsayin alqur'ani qur'ani ne wanda yake la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi amma aikin dan adam dole a samu kushewa kamar yanda imamu na malik yake ma minna illa raddun wa mardudun an babu wani ɗaya daga cikin mu sai an masa raddi shi ma sai yayi raddi mun gane yanzu maganganun da muke yi zai yi wani kuma na gefe yana ganin cewa mu ma mun fada cikin kuskure dama mai tafiya baya waiwayan baya baya tsani ina ya karkace sai wanda ke bayan shi zai yi hango to wannan shine tabi'ar karatu duka baki dai dole ka tabbatar cewa mutun nan abin nan duk fassaran qur'ani da Sheikh Jafar yayi akwai kurakure ciki wanda Albani yayi akwai kurakure ciki inde ka kaddamar da wani abu a matsayin ka na dan adam dole shi an kushe ka wannan shine manhajin mu na Ahlus Sunna kisa ina amfani da wannan dama ina jan zatuttukan abin nan wani lokaci kaka iya kai magana sai kaga wani ya ce ai Sheikh Jafar ba haka ya faɗa ba mun gane ko kuwa zai ce ai Sheikh kaza ba kaza ya faɗa ba mun gane akwai wani lokaci da wani zai ce mini ruqya ne masa sai na bashi tularin wuta sai ya ce mini wai ya ji wa'azi na Sheikh Albani ya ce tularin wuta baya da alaka kwata kwata da me da ruqya to da ya fadi mini haka sai ni ce wannan makura kenan na ilimin sa zalika mablaguhu minal ilim ai ba qur'ani bane ba sunna bane ko kuma ba bai da matsayin manzon Allah wanda yake yana da takin masu yana kuskure yana abin nan mun gane abin da ya fada wannan shine makuran ilimin sa mu ma muna da abin da zamu fada shi sha'anin ruqya ba she magungunar da manzon Allah ya fada kaman zaitun zaituna habtu sauda da sidr da sana da khulba da wasu ba shi kawai bane jinya saboda akwai hadisi da ya inganta ga wasu majinyata waɗanda sun ka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka musulunta za su tafi suka ce a kamin mu tafi ya kamata mu tambaye manzon Allah yanayin sana'ar mu halali ne ko haramu ne in halali ne sai mu ci gaba da yi in kuma haramu ne sai mu daina tunda mun karbi musulunci shi manzon Allah ya ce mus'aridu alayya ruqaakum la ba'sa bir ruqyati ma lam takun shirka yace ku nuna mini yanayin ruqyan ku ya kuke yi suka ce kazani kazani manzon Allah ya ce a ka'ida duk wani abin da zaka yi na ruqya na tawaida ko magani ka ba mutum babu laifi matukar babu shirka a ciki sai zamanto kowane gari kuma da irin magunguna da Allah ya sire musu manzon Allah ya ce ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa alimahu man alima wa jahilahu man jahil zai yi shi a wurin su tularen wuta ba magani bane amma sai zamanto tularen wuta magani ne wurin wani mun gane dama magani na tsawiya na itace akwai wanda ake sha akwai wanda ake wanka da shi akwai wanda kuma ake tsuraci da shi ko ba haka bane tsuracin kuma akwai wanda ake dafawa a yi tsuraci akwai wanda kuma ake ninnikawa ya abin nan kuma ana konawa hayakinsa in nan yaduwa yake in ya yaki aka in ya hada icce kaza icce kaza icce kaza in sun hadu in an kona to barazana ne ga aljani ko kuwa mayu to wannan sai kace to kaga wannan aikin dan adam ke aikin dan adam mutum yayi magana kar ka duba shi zatin sa duba abin da ya faɗa saboda in ka dubi zatin sa watakila emotion zai iya doke ka ba za ka iya kake karban abin da ko da ce ka gano cewa ko zuciyarka bai amince da abin ba amma in ka kalli abin da ya faɗa dama kana da ma'auni da za ka yi ka auna abin nan qur'ani ko sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya dace sai ka karba in bai dace ba sai ka yi sai ka abin bisa ka'ida ma minna illa raddun wa mardudun alai shi yasa mu ahlus sunna yanda an kasan mu da shi ba muna bin shehannan mu bane innama muna sauraron abin da suke faɗa ne in ya dace sai mu bi in bai dace ba kuma sai mu yi me sai mu yar wannan shine ma'auni na ahlus sunna kai kuma kakka zauna wai malam wani yayi magana
malam wani kuma yayi magana sabanin maganar sa shi yasa ya zai zo ya saba ma wani ah wannan jahilci in al'umma za su rayu irin haka to jahilci shi zai musu kakatutu mun gane jahilci shi zai musu kakatutu dole ne mu fahimci ba lalle bane in yi fatawa irin taka ba lalle bane kai fatawa irin tawa tunda an samu Abu Hanifa fatawansa ya saba da Malik ko Malik fatawansa ya saba da Shafi'i Shafi'i fatawansa ya saba da wa Ahmad ibn Hanbal tare da cewa kuma Imam Shafi'i malamin sa ne wa Malik Ahmad ibn Hanbal malamin sa ne wa ai ya kamata ya bi shi alal ayn wal ra's ko ya bi shi kan komar amma ya saba masa Allah ya sa mu dace maluma suke cewa wai akwai matsaloli daidai guda 93 cikin babu tahara wanda Ahmad ibn Hanbal ya saba ma Imam Shafi'i kan wa'annan matsaloli kan babu tahara kawai ai ya kamata ya ce malami na ne bai kamata ya saba mishi ga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya lokacin da ake tambayar sa mun ga kana rubutu malamin ka kuma na rubutu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah munga kuma cikin rubucin ka kuma kana sabawa da maganganun malamin ka yace gaskiya ne ina son Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sakani na da Allah amma nafi son gaskiya da malami nafi son me gaskiya da malami wai ina saba mishi bai illan ta soyayya na da nake masa shi yasa in almajiri da malami malami almajiri ya saba ma malami bisa tunanin sa bai gwada cewa ni akwai Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti dan sa Sheikh Abdullah malami ne shi ma usuli ya fahimci usuli sosai uban sa Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti yayi rubutu ya kore babu majazi cikin alqur'ani yace babu majazi cikin alqur'ani shine lokacin da wannan dan sa yazo yana ba da lecture muhadara daga Jami'atul Islamiyya sai ya zamanto fatawa da littafin da ubansa ya rubuta ya warware fatawan tun daga bango har bango da aka kare cikin masu tambaya suka tambaye shi cewa mun ga fatawowin ka ya ci karo da mal ubanka yace na rantsa da wanda rai nake hannunsa inda ubana na da rai sai na kushe ubana sai ya tabbatar cewa akwai majazi cikin alqur'ani majalin majalul ilmi ne ko matsayin ilimi ne amma na bane ko dana bane ba matsayin almajiri na bane ko me kaza to da haka magabata na ahli sunna sun karayu ba a bar al'umma suna koyo bisa dakikanci da makauci ba a'a an bar al'umma ne shi yasa kaza ka ga malami ya saba da almajiri ya saba da malami kaza ya saba da kaza wannan babu laifi amma ya zamanto zaka saba ma mutum bisa wayewa da hujja kuma fili ba bisa kiyayya da wani abu makamancin haka Allah ya sa mu dace ina ga lokaci ko to bismillah na'am yana cika da abubuwan da suke gani babban ci da wanda ya kuma abin da ma'adar su suke gani misali da wani yan zauna wannan magana da ta zama wani na magana da wani Najeriya ya na da suna su kungiya ne wanda mu'azzukar su yana da babban ci da su ba da kafa su ma'adar
wannan kurakurin da kai misali to kaga nan ina da bambanci da malamin da yake shi kamar su malamin Jafar su malamin Albani suna nan ne da su da haka sai da nake ganin cewa suna da bambanci kama yake nan ta fannin duniyar da harkar ilimi. Kaga maganar ka ne abin da na fahimci shine shi karatuttuka sawan wa'azi ne ko littafi ne aka sa ake karantarwa ko da ce yau maganar da ka faɗa ba kuskure bane yakan iya gobe ya zama to menene kuskure ko kuwa maganar da ka faɗa yau kuskure ne amma babu wanda ya ankara cewa kuskure ne saboda ilimi bai kai ga wannan ba amma gaba zai iya hango cewa wannan mai kuskure to ba ga malam Bahaushe na cewa wai waiwaye adun tafiya ko yanzu wata kila mai shi ya mutu ya tafi mun gane ni dai ban ga cewa ahli sunna suna daukan shehannansu a matsayin cewa suna ba da reference da maganganun su kowane lokaci ba a ahli sunna Qur'ani da hadisi shi ke gaban su sai dai in wani abu ya abin da yana bukatar a buga misali sai a ce kamar yanda malam wani yayi ya fada kuma sai zaman to maganar malam wani ne ya dace da hadisi ko ya dace da ayan Al-Qur'ani mun gane shi yasa ni abin da nake kira zuwa gare shi shine mutum duka koya kake dan kuskure kuma kuskuren ko ya zaman to kai ka gano da kanka ka gyara inda kake bayanin an gano maka a nabahar da kai ka gyara ko ya zama to a sai bayan shekara da shekaru za a gano kuskuren sai kai ne sai ka gyara wannan duka musamman wanda ya mutu bai kamata a dinga maida maganganun shi zama to wani gaba bane hujja mun gane kamar wanda mutum zai je ce ai mun tarar da Adam baba da Sheikh Tawfik da kaza suna yi wannan mutumin indai dan sunna ne da ya faɗa bai san inda sunna ta gada ba wannan kuskure mun gane ba a dokan maganganun su a matsayin mi hujja sai dai in ya zamanto akwai wani abu ne da yake ya faru a lokacin su da irin jajircewa da gudunmuwa da suka bayar babu laifi a kawo wannan mi matsayi a kullum muna musu addu'a muna cewa su suka aje wannan menene sunna suka shirya wa yanga abubuwa amma wai abinda suke yi amma ba sunna bane mu ba mu daukan shi a matsayin sunna don su sunna ne amma abin ba sunna bace ina fatar muna fahimta saboda ba ai ko su wurin mu ba ko dai haka ne ko dai ba haka bane to ni abinda nake so in jawo hankalin ahli sunna ne mu rika Qur'ani da hadisi bisa fahimtarwa sahabbai da tabi'ai iyakan mu kenan abinda su za su aikata bai yiwuwa mu mai da shi ka zo ka ce ai sun yi kaza ne saboda kaza sai mu duba abinda suka yi nan in ba sunna ba ce sai mu gyara sai mu yi ne sai mu gyara domin kalubalen da muke huskanta nan gaba shi ne ya zo muna ɗaukan maganar su malumman ne zaman to hujja har in ka zo ka ture ma fatawarsu a zo a ce maka wai kai baka da kunya in ba mun sa hankali ba abin da zai zo cikin me kenan duniyar ahli sunna ne dole mu yi kokari mu taka mu wannan abin me birki su mun muske kyawun zato me suka rika alqur'ani was sunna ko baka bane mu ma za mu bi qur'ani da sunna abinda su suka aikata muka gani in mun implementin shi zai kawo ci gabar sunna why not mu implementin sa sai mu implement ya zaman toma sun samu lada saboda su ne waɗanda suka aikata wannan abin amma ba abinda suka aikata duka shine mi ba shine sunna ba misali batun wa'azi na rana na uku na wurin makoki kasancewar sun yi a yau bai yiwuwa ya zaman tuni saboda kalubale da suka huskanci cikin wannan fada ba shine kalubale da yanzu muke huskanta ba
kuma fahimtar sunna a lokacin su ba shine fahimtar sunna a yau ba ko dai ba haka bane shi yasa mun ahli sunna abin da ya kamata shine zaman ta'aziyya kwana nawa uku ba wa'azi ba addu'a khalas an wasi ba wa'azi ba addu'a domin muna shuka mummunan sunna ranan uku sai kaga wasu suna cewa ai wani ya rasu zamu je addu'a ku kun ce ba addu'a bane su sun doke shi perception shi menene addu'a ne sun zo da sunnar me sa'annan kuma an zo kayin da nayi an yi shiri da ado za zo wurin me kwana uku wannan wani irin sunna ake son abu ne ina nufin sunna anan sunna lugawiyya shine bi ma'ana wani irin hanya ne ake son abu ne nan to ana son abu ne babban hanya mun gane dole mu abin ne sannan mun je makabarta yau haka naga kan social media nike ganin mutum an haka rami an bisa shi wai fa mu dan sunna an haka rami fa an bisa shi me manzon Allah ya ce ai masa addu'a wallahi tallahi sanda nabi daddaki malami yayin wa'azi sama da minti 5 sannan yazo yace kamar wai ai magawan addu'a bayan an gama masa tambayoyi sakani da Allah wannan wani kofa kenan muke binnewa muke abin boyewa yanzu in ka zo kana magana sai a ce kana son ka tono me abubuwa a indai kai me rayar da bid'a baka zamanto abin aibatawa ba wani da ke rayar da sunna bai zamantowa abin aibatawa kuma dole sai ka huskanci matsaloli da kalubale saboda waɗanda suke neman su rayar da wannan fa ɗan uwayenka ne kuma akida ɗaya kuke ne kuke dole ka huskanci ci kalubale dole ka me ka rufe kunninka kawai ka duba me gaba zai faru manzo Allah ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al amma da na duba minti sama da 5 ana wa'azi baye magawan me ba addu'a to kaga wa'in ga ya kamata mu yi ne mu taka mu abin birki to Allah muke roƙo ya sa mu dace kuma Allah ya dora mu akan sunna tsantsa kuma Allah ya bamu ikon bi kuma Allah muke roƙo duk kurakuren da zamu aikata wanda ba addini bane Allah ka bamu ikon a rayuwar mu gyara kuma Allah in baka ba mu na arziki baka sa bayan mu a gyara mu kuna roƙon Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka bamu ikon bi ka nuna mana ƙarya ƙarya ne ka bamu ikon guje ma ƙarya سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك